A wannan bidiyo zai bayani akan wasu mutane masu ɗabi'a ta raunin hali ko rashin ƙwarin gwiwar kai ko kuma rashin jajircewa, mutanen da suna da sauƙin a iya rinjayar su ba tare da suna da ƙarfin gwiwar da za su iya jajircewa su tsaya akan kafarsu, akan ra'ayinsu, akan mabda da qiyam na al-akhlaqiyat ɗinsu ba. Yan abin da ya kamata mu sani shine in an ce mutum mai ƙarfin gwiwa ko mai ƙarfin hali, ba ana nufin mutum wanda yake mai zara ido ko marar kunya ko wanda yake ɗaga mutane murya ko kuma makamancin haka ba. Ana nufin mutumin da ya san mutuncin kansa, ya san me yake so, ya san me baya so, mutum wanda yake kiyayewa, yake mutunta iyakokinsa, sannan kuma a lokacin da ta kama ya ce a'a, yana cewa mutane a'a amma cikin mutunci da mutuntawa, sannan kuma baya mai da kansa bawa na neman yardar kowa, yana tsayawa ya saurari kansa, ya saurari zuciyarsa, ya san me yake so, ya san me baya so. Daga cikin alamomin da suke nuna alamar mutum mai raunin hali ko marar ƙwarin gwiwar kai shine akwai mutum wanda yake alladhi yubarriru tasarrufatihi bi shaklin mubalaghin fihi, mutumin da yake yawan kare kansa akan abubuwan da yake yi, kuma har wannan abin ya zama ya wuce gona da iri. Shi duk abin da ya sai ya so yana kare kansa a mutane, yana musu bayanin cewa da nayi kaza fa kaza, yana musu bayani. Dan uwa ka sani kasratu tabrir kad tud'ifu mawqifaka badalan an tuqawiyahu, kamar yadda Larabawa ke faɗi, yawan kare kanka akan abin da kai yana iya mai da kai mutum mai rauni, maimakon wannan ɗabi'a ta zama ta karfafa ka, ta mai da kai mutum wanda yake mai kima kamar yadda kake fata a tsakanin mutane. Abu na biyu shine za a ga irin wannan mutumin yugayyiru ra'yahu hasba man amamahu, yana canja ra'ayinsa gwargwadon kawai waye a gabansa. Idan yanzu ya tsayu akan wani ra'ayi, so kawai yanzu wani yana zuwa in yayi shirim a gabansa ya cika masa ido, to kawai sai ya canja ra'ayinsa da sauki sosai. Wannan ma alama ce ta rauni, shi baya son ya bata mutane rai, baya son yayi abin da mutane za su ji babu daɗi. Wannan alamar rauni ce. To ai a rayuwarka ka san me kake so, ka san me baka so, ko ba haka ba? Ba ruwanka in mutum bai ji daɗi ba ma, rayuwarka ce kuma shine wannan tsarinka, ko ba haka ba? Dama Allah bai dora maka cewa sai kowa ya yarda da kai ba ko sai ka yarda da kowa ba. Alama ta uku wadda ke nuna alamar mutum marar ƙwarin gwiwar kai shine yuwafiqun nasa ala kulli shay'in li irdaihim, yana amincewa mutane, yana yarda da su akan komai kawai dan ya samu yardar zuciyarsu, dan su yarda da shi. Sannan wa yash'uru bidhanbi inda ma yaqulu la, yana jin ya musu laifi, yana jin ba daɗi a zuciyarsa yayin da yace a'a, sai ga kamar yayi wani babban abu, yana jin damuwa a ransa sosai. Wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qul man iltamasa ridallahi bi saqatin nasi kafahu Allahu mu'natan nas, wanda ya nemi yardar Allah da fishin mutane, to Allah zai isar mishi daga duka wata damuwa ta mutane. Saboda haka abin da ka gina rayuwarka akai na mabadi ɗinka, na qiyamil akhlaqiyat ɗinka, so no compromise, bai kamata ka canja shi ba saboda neman yardar wani. Wa kaifa idan ya zamana ala hisabi alaƙarka da ubangijinka subhanahu wataala, in ya zamana zaka yarda da mutane amma zaka yi wa Allah laifi, so kaga me ribar ka a ciki? Kawai shi in ka tsaya akan abu, kawai ka tsaya akan shi, matakar ka tabbata daidai ne, babu maganan ka zo kawai kana tunanin cewa ya wani zai ji ko ya zai dauka. Allah ya bashi hakuri, amma tsarin haka yake, shikenan. In ka gane wannan, so ka kama hanyar samun kwanciyar hankali da yin rayuwa mai daɗi kenan. Amma in ba gane wannan ba, to za ka ƙara rayuwarka cikin bakin ciki da wahala, daga ƙarshe yardar mutanen kuma wallahi ba za ka taɓa samun ta ba. Abu na hudu, yadhaku indama yustahza'u bihi, yana yin dariya yayin da wani yake masa izgi, yayin da wani yake masa ba'a, sai ta dariya. Ai kaza an ce kai baka ga abin da wani ya faɗa maka, baka gani yanda yake maka ba'a, yana maka reni, yana maka wulakanci ba, sai ai kila ba haka yake nufi ba, ai kila zai dena, ai kaza ha sai mutum ya dariya. To wannan gaskiya ba yi bane ba, abu ne mai kyau, ba kimanta kai bane, ba sanin mutuncin kai bane. Ya kamata ya zama mutum ya rika fahimtar irin waɗannan abubuwa. Laisa kullu ma yudhaku yudhiku, ba wai duk abin da mutane suke dariya akan sa bane abin dariya. Sai ya kamata ka fahimci wannan. Wani dariyan ta wulakanci ne da kaskantawa, kun gane ko? Abu na biyar kuma na ƙarshe shine mutum zaka ga ya ta'allaku biman yuqallilu min qimatihi wa yubarriru lahu isa'atahu. Zaka ga kullum mutum yana manne ma wanda yake kaskantar da shi, kuma yana kokarin kawo masa uzuri akan wannan wulakancin da yake masa. An ce wani ya maka kaza, sai ce ai ba haka yake ba, ai kaza. Kullun yana tare da shi, kuma kullun yana kaskanta shi, yana murkushe darajarsa da sauransu. Amma kuma kullun shi ya ki yarda da cewa wannan abin fa matsala ne a kansa da mutuncinsa, sai ya rika kawo masa uzuri idan ya ci gaba da kasancewa tare da shi. Wannan alamar rauni ne, ba alamar ƙwarin gwiwa ko ƙarfin zuciya bane ba. Don haka Allah ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum.